ce kimiyya yanayi da sarauniya yin wuta kan kin zama tamkar idaniya zuciya ta ka akice kar da kibar na ɗan haukace uku da ƙari ko me sanadin da ke kar in ce ke ma kice cin da muke na rikice inda san ki yake ba a zuwa ko da bincike waya na ba wanki ne ka zama ɗan aikin ki ne kwarai murna tunda ana shaida na kire in na ce so zagiri yana nufo ba jiki kin shigo daular zuciya kin san mai rigari damuwa nai sai sai ne ganki ba fito ma da sai ki gana ne na fargaba marana ganki ne hukunne ya jiki ne da ni da ke ba wanda zai ji gobe masoyiya da sirrin muna soyayya adana zuciyar kar mu bari mazan goma killace wa zuciyar mu namu ne mu girmama yarda da ke kasa da ke na zo na mi kara gaba an tuno ni sai ya ce muna ka sabar suna shiga zuciya ce sai na buga ko akwai wahala da sanki nake dole mu faɗa zan yi zance ga daga ciki na kauna ke daga mai farar aniya ya zan miki soyan da na faɗa kin biye min dukiya gabatar duniya da zan babu ke a garin babu lafiya jiya da ke yawa da ke fata na rayuwa da ke